ka shiga mana ciki kai kai bayani mana anan. Abala kawai nake son yau. Abale. Ne fitacce ne. Ka fidda kanka sannan ka fidda ni. Na WhatsApp kinoni ni ko da fani mai kuka. Jaka? To ba ta shigo nan gidan ba. Daga nan ka buga ba daidai ba na da wani mai gida. Hold on. A nan arewa yake? Babu yan iska a arewa ko wani baga. Billahi likotar ta sai an fito mun da jakata. Mayaki masifa ne. Mayaki shirwa ne. Duk abin da ya sa sai ya dauka. Kaf arewacin Najeriya. Kai. Tsorata da kake so kai ko labaran sa kake bani. Ina gaya ma ne. Mun maza bai da Allah. Kake son bala'in da na shiga? Kike sanin sake hawan mota wata ran ba za ki faci ba. Inna lillahi. Ka daina min inna lillahi ba fa arne bane. To wani abu ka ga nayi? Dan na ajiye mace shikenan kuma sai ka ce min inna lillahi. Sunana Ali Sarkin Dajin Kwaranga. Ba ni da haƙurin jiran amsa. Takunka kamar namijin kuri, wayanka kamar na dala. Tambayoyina kuma sauƙaƙa ne. Kin san wannan? A'a. Babu canji a tambayata. Mu za ka yi obir. Kamar ya nema obir. Ko kuma yasa ku da imani ne daga ranku ya ɓaci sai ku ɗauki duk abin da aka yi muku watsa da shi gefe. Yanzu fa ina shigowa na jikin ce alƙali. Zagadan alƙali. Oke rashin mutunta nake haya kai haka. Ba za ku ringa jin zafin abin da kuke gaya mutum ba. Mijinki zaki zana kira gaya wannan magana. Ina so in san da wa nake magana. Sunana Dr. Abba, ni dan siyasa ne, ina da kamfani da yake hada-hadar magunguna. Dr. Abba, hukumar NAFDAC tana zargin ka da amfani da takardu